hal ma'ana ya kama hanya fa inni rahilun musbihan insha Allah, in gari ya waye zan kama hanya. Imam Hussein ce zai kama hanya da labari ya iske Yazidu sai rubuta ma dan Ziyad, na ji labarin cewa Hussein ya kamo hanya zuwa Kufa, wannan ya zama babbar jarabawa gare ka a wannan zamanin naka da wannan garin naka, sannan kuma an jarabci ka cikin gwamnoni, kai ne babbar jaraba. Idan ka ci jarabawa to za a yanta ka, yanzu ka tashi daga Ubaidu ibn Ziyad bawa ka koma ɗa, za a yanta ka kamar da ake yanta bayi. Wannan ya nuna ce asalin shi binnan shi Ziyad wanda ya haifi Ubaidullah ibn Ziyad an haife shi ne daga iyaye bayi, amma dai abin da ke tabbatacce shi Ziyadu dan wani ne, dan babansa ne. To shi kenan Imam Hussein ya kama hanya ya je Safar, Farazdak ya haɗu da shi. Farazdak mawaki ne, ya ce bi abi anta wa ummi ibn rasulullah, ina za ka ya dan manzon Allah, fansan mahaifina da mahaifiyarka, me kake gaggawa daga haji tun ba a ƙare ba, don ya bar maka ne ranar 8 ga wata, ranar arfa, ranar ya bar abin nan, ranar tarwiya, kai ranar yawmu tarwiya ce kenan, ranar tarwiya ana gobe arfa ya bar maka. Ya ce ai da ban baro ta ba da an gama da ni. Sai ce to me ka baro bayan ka, tun da kai daga Iraki ka fito? Sai ce to mutane dai suna shauƙi da begenka, amma ta kubban Banu Umayya kuma suna nan suna dakonka, amma kuma kaddara dai tana hannun Allah. Ya ce gaskiya ne, Allah na aikata abin da yake so, Allah ko da yaushe yana cikin tafiya da al'amuransa. Mun gode ma Allah da ni'imominsa da hukuncinsa, wa huwal musta'an. To haka dai dinga haɗuwa da mutane suna ba shi shawarar ya koma, amma dai bai karɓi wannan shawara din ba. Imam Hussein ya tafi wani wuri ana ce mai Zarut, sai har da Zuhair bin Qayn, wa kana Uthmaniyan, ma'ana ra'ayinsa yana bin Banu Umayya ne, ƙarƙashin jagorancin Usman bin Affan. Wannan Alawi, wannan Uthmani, wato an raba addinin gida biyu, an datsa gida biyu. Qala rawi alladhi kana ma'a Zuhair, aqbalna min makkah nusayir al-Husayn falam yakun shay'un abghada ilayna min an nusayir fi manzilih. Yace abin da yasa Zuhair bin Qayn ya baro Makka saboda kada Imam Hussein ya riske shi a wajen, saboda ya san in ya haɗu da shi ya ce ya taimake bai taimake shi ba, ya san sauran game da Allah maraukin sarki. Saboda haka sai ya fitar da wuri, sai ko hanya ta hada su kuma. Idan Imam Hussein ya yi gaba, shi sai ya tsaya baya, idan Imam Hussein ya tsaya, shi kuma sai ya kara gaba. Sai ga wani mun haɗu ba yadda muka iya mun haɗu. Muna nan zanna muna cin abinci, sai ga wani ɗan sako ya sallama, ya ce ya Zuhair dan Qayn, Abu Abdullahi Hussein bin Ali ya aiko yana so ka je wurin shi, kowane sai ya da loma da ke hannunsa. Ya ce kaman bisa kawo kaman tsuntsaye. Sai matar ta ce subhanallahi, dan manzan Allah ya aiko yana kiran ka kai zaman ka, ba za ka je ba? Subhanallah, me zai hana ka je ka ji zancensa ne? Ya ce sai kama hanya sai ya tafi. Ba malami sai yana can dan lokaci, sai gashi ya dawo yana murmushi, fuskar sana haske. Ya ce a cire tantin, ya ɗauki kayansa da iyalinsa, ya ce a je a kafa cikin tantin Imam Hussein alaihi salam. Sannan ya ce matarsa to shikenan, ke ba za kar wani abu ya same ki dalili na sauke maki, kama gabanki shikenan. Wanda yake so ya bi ni zai ce ma jama'ansa, mai son mu tafi tare bismillah, amma ban kwanan karshe kenan da ni da ku shikenan. Wanda ke son shahada ya tashi, wa man kare hafa li taqaddam, ga hanya nan.
amma bari in gaya muku wani abu. Lokacin da muka yi yaƙi a balanjar, Allah ya mamu nasara, muka yi ta murna mun samu ganima. Salman al-Bahili ya ce, kuna murna da wannan ganiman da kuka samu? Suka ce, haba ai ba mu taɓa samun ganima irin wannan ba, ai cikin farin ciki muke. Sai ce na'am. Faƙala na sai ce mana, idan kuka samu samarin gidan Muhammad fakunu ashadda farhan bi qitalikum ma'ahum bima asabtum min al-ganaimi, to ku zama kuna indi kuka haɗu da su za a dirar musu, kuma kuka haɗu da su to ku haɗu ku ba su kariya, ku yi farin cikin wannan fiye da wannan ganima da kuka samu yanzu. Saboda haka ina muku ban kwana. Sai matar ta ce, kharallahu laka, Allah zaba maka alheri, amma ina fata da Allah ranar alkiyama ka ambaci sunana wurin kakan Husaini. Ta taimake shi, ta taimaka mishi, ita ce sila. Allura ita ce duk abin da ya samu, ita ce sila. Da ta sare masa gwiwa fa, kaga da bai rabauta da wannan rabon. Ana nan a Sa'alabiya sai ga labari ya zo cewa an kashe Muslim, an kashe mai masaukin shi Hani bin Urwa, kuma an gansu an kama kafafunsu an daure ana ja cikin kasuwa. Sai imamu ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, rahmatullahi alaihi, Allah ya ji kansu. Wa raddada zalika miraran, yayi ta cewa haka, Allah ya ji kansu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kenan. Fakala sai wannan mutum biyu da suka zo da wannan labari suka ce, don Allah ka koma da iyalanka. Kufa ba wurin shigar ka bane, kuma baka da wanda zai taimake ka a Kufa. Sai 'ya'yan Aqilu suka mike suka ce, la wallahi ba za mu koma gida ba sai mun daukan san babanmu da aka kashe, ko kuma mu yi abin da ya same shi ya same mu. Sai Imam Hussein ya kalli wa'annan bayan Allah ya ce, to shikenan, la khayra fil aishi ba'da haula, in aka rasa wannan kuma ai ba rayuwa ba ta da amfani, wanda haka ba yadda muka iya, gaba za mu yi kawai. Wannan kenan. To dake mun dan ci lokaci, muna ya ƙara ko minti 5 mu ƙara. Kana al-Husainu alaihi salamu la yamuru bi ahli ma'in illa tabahu. Kun san Larabawa suna da abinda ake ce ma abin nan kwaruruwa, kaman kwari, da yake suna da sahara mai yawa da yashi, wanda yayi kwari ruwa na taruwa, ciyawa na tsirowa, sai a yi sansani a wajen a kafa gari saboda kiwon dabbobi da samun ruwan sha. To duk sanda ya je ya samu mutane a irin wannan wurin sai su bi shi. Sai da ya je Zabala, sai labari ya zo mashi cewa an kashe Abdullahi bin Yaqato, ɗaya daga cikin manyan munan Shi'a na Kufa, kuma an rubuta takarda an yada cewa wanda bai taimaka musu ko kuma wanda ya goya musu baya shi ma makomansa kenan. Fa akhrajal Husayn alaihi salam lin nas kitaban faqaru alaihi, kuma sai Imam Husayn ya ciro wasiqun da mutane suka aika cewa bismillahir rahmanir rahim, amma ba'du fa innahu qad atana khabarun fadhi'. Mun samu mummunan labari, an kashe Muslim bin Aqil da Hani bin Urwa da Abdullah bin Yaqtur. Shi amma magoya bayan mu sun yi watsi da mu, wanda ke so ya kama gabansa to mun na masa izini ya kama gabansa. Laysa alaihi minna dhima, ba alƙawalin mu baya kansa, mun yafe mu kowa ya kama gabansa. Sai ko mutane suka kama dama da hagu suka yi ta tafiya, ba wanda suka saura sai wanda dama tun farko ya zo da su daga Madina, su kaman kimanin 70. Me yasa wayannan mutane suka bi shi daga ƙauyukansu da garuruwansu? Sun dauka da an je za a kafa hukuma ne, komai yayi daidai. Sarkin musulmi a Tahir, Allah ji kansa, lokacin da turawa suka ci Sokoto da ya daure sirdi da jama'ansa, sun kama hanya za su taimaka. Duk inda garin da suka sai mutane su kwashe kaya su bi su, haka suka yi ta tafiya har sai da suka je Barmi, can kasar Gombe ne ko Barmi. A nan tura suka rutsa da su, aka yi ba ta kashi, aka yi dalan gawo. Sauran wayanda suka tsira kuma suka tafi Sudan, suka kafa garin Mai Wurno gari ne
wannan wurin haka akwai profesoshi da manyan masu ilimi da manyan mutane wanda su yan wayannan wannan zuriyar ne na shi Usman dan Fodio ta Mullah Rahmat. Wannan kenan haka Imam Hussein alayhi salam ya sallami mutane, sai a cikin wata riwaya sai ce wallahi la yad'uni hatta yastakhriju hadhihi al-ulqa min jawfi. Mutanen nan fa ba kyalin za su yi ba sai sun fito da wannan ulqa zuciya, sai sun ciro zuciyata da ke cikin ciki na. Amma idan suka yi haka Allah zai sallada musu wanda zai tozarta su ya wulakanta su hatta ya kunu adalla min firaqil umam, har su zama sun fi wulakanta ga koma bayar al'umma. A cikin tarihu da Ibn Asakir da Ibn Kathir mai ruwa ya ce na ga wasu tantuna an bubbuga an kakkafa su a cikin falalan daji. Na ce wa'annan fa aka ce na Husaini ne. Sai na je sai na iske wani dattijo ya manyanta ya karawar Qur'ana, yana karatun Al-Qur'ani wa dumu'u tasilu ala khaddayhi wa yati. Yana karanta Qur'ani hawaye na zuba ga kumatunsa da gemunsa. Na ce bi abi awantu anta wa ummi ibn rasul, ya dan manzon Allah ban san mahaifina da mahaifiyata ga rayuwarka. Ma anzalaka hadhihi albilad wal bala, me kawo ka nan garin ka zauna wannan wuri a cikin binnan Sahara allati laysa fiha ahadun, wanda ba kowa gaba da yamma da arewa. Me ka zo yi? Yace ka gani wannan wasiƙu ne na mutanen Kufa suka aiko mani, kuma na ganin ma in naje kashe ni za su kuma in suka kashe ni to duk wata alfarma ta tashi aiki, ba sauran mai alfarma kuma abin da ya faru kenan. Suka shiga Makka suka yi kashe-kashe suka rusa Ka'aba, suka banka mata wuta, suka je Madina suka yi barna, suka yi yan mata fyaɗe wajen guda 1000 suka ɗau ciki, suka kashe sauran sabon da suka rage da tabi'ai, saboda alfarma ta faɗi kuma saboda an kashe shugaban masu alfarma. Fa sallallahu alaihi man yudilluhum, haka kuma zai Allah zai sallada musu wanda zai kaskanta su hatta ya kunu adalla min faramil amati, har su zama sun fi wulaƙanta fiye da faram maƙani'ati hannun ya ce, wato abin lullubin baiwa. Kaza abin baiwa tunda ba a ce ta rufe kanta ba, so abin lullubinta ba wani abu ne wanda saboda a gane ta kila ma ko dan kwali ne ko dan abin nan. To haka aka yi ta tafiya, ya gaya musu cewa lalle kashe su za a yi. Wa kadhalika kana yusir tasrih bi amsal hadhihi al-aqwal, duk inda aka haɗu haka yake maimaita wannan magana. Qala Ali ibn al-Husayn, Aliyu dan Husaini alaihi salam yace mun fita tare da baba, duk inda muka sauka ko za mu tashi sai ya ambata tarihi da rayuwar Yahaya dan Zakariya, annabi Yahaya alaihi salam, sai ya faɗi tarihinsa, wani batul yadda aka kashe shi, kun san shi annabi Yahaya alaihi salam an ce wani sarki ne wanda baya haihuwa kuma ya tare da matarsa amma dai ba su haihu ba. Sai matar ta ce ma shi sarkin cewa ko zai aure diyarta da ta haihu wani ya aure ta, in ya aure ta shi kenan sai zama kila a samu dace a haihu. To kuma sai shi annabi halisa bai ce ma a wannan haramun ne, ba daidai bane, ya saba ma shari'o'in Allah madaukakin sarki, ba daidai bane kana auren ta kuma ka aure diyarta ko da ko ba kai ka haife ta ba daidai bane. To sai mata ta ji haushi, shi kenan shi kuma sarki bai so a bata matarsa da ya ce mata me take so, sai abin take so shine ya yi mata tukuici da kan Yahaya. To haka da kuwa aka yi, aka saro kan Yahaya da a wata riwaya kenan. Wata riwayan kuma aka ce matan ma karuwa ce, ma zaman kanta take, amma tana dasawa da sarki. To aka kyautar da sarki zai mata shine ya bata kan Yahaya, aka kawo mata kan tana matashin kai da shi. To shine yake bada irin wannan labarin shi Imam, yace saboda duniya ba bakin komai take ba, kan annabi Yahaya alayhi salam an bada zuwa ga karuwa min bagaya bani Isra'ila, cikin karuwar bani Isra'ila, saboda rashin duniya ba bakin komai take ba.
aka ba da kan annabi ana matashin karo na matashin kai da shi wal iyadu billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un insha Allah. ربنا اتنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله